sarkin da ya bani idan du'uba abin nema da dukan nasara Allah ba zai ki cikawa ba sai in yi salatin Abdullah dan Abdullahi idan du'uba in sa'a hali da sabban sa ido ba zaya makance ba domin neman sa'ar wannan aikin da a yanzu na sa dan ba ga Mustafa nan ikon Allah ka dada mana yanzu muke fata muna yi ba kwada wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki mata da maza ku ji sako una to gana a babban bakon ku buri na faɗi sako una na sauka da bamban labari a gare ku na zo da bayanin ina sakon girma kun me girma a hannun rabin masoyi ina kai za ka yi insha Allah majalisa ka ji bayanin ina ga hannun rabin mutumin kirki ka asabai wa jama'a ra'ana muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki sa'awa to Mustafa Allah aya yarda addu'ar da mukai ba ta fado ba mun roki sayayyen jagora ba dan tasisi macuci ba gurzo masanin ilimin boko da na addini ba a fanko ba bala da waki muke magana ba masu tamama kujera ba zai sauke nauyin al'umma ba zai bambanta masoya ba muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki to ga hanyar mu mafi sauki ga mai magana daya ba canji ga atantalakawa zuwa sarki mai kyauta abai sanrowa baba a ya furcin kalmar na aki bawan Allah mutumin kirki kullum fa a tasa kawai sauki shakundun magatan al'umma shi zai mai baba babban wanki magauta Allah ya fi su shi zai mai ba ku da sinki muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki ga Mustafa nan mutumin kirki za a kime ikarya wuyan giwa muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki gurbe da warawa hawan ka nan wace muke fata masu amra da insha Allah kai ne ce ban da muke fata al'umma yanzu suna murna dan ga hanya ta fita fa'ama dan ya saba shimfiɗa fasaka ya asaba da shimfiɗa ta barama mai adalci mutumin kirki wallahi irinsa muke ne canji bisa canji kai ɗaya ne ga a Mustafa wanda yake hidima da wakin kudi da warawa kan iza ka da kamai alfarma muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da wakin kudi da warawa hawan ka nan wace muke fata Allah amin kullum addu'ar da muke fata rana da dare ba ayan sallah la azum a gare mu maza mata sai mun daga hannu mi addu'a dan dace samun memba ta makarka ashe ya haka mutane yake fata baya me goya marayu ne zinara a ganka a gunga ata to Mustafa gara ka kara tishi haka al'ummar mu suke fata muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki gurbe da warawa hawan ka nan wace muke fata alkhairi bayan alkhairi aiki ne ba ku da wasa ba matasa za su ga tasiri har wanda ba su yi karatu sana'o'in musubin kasa mata da mazan mun sa dan ba jari ga mutane ba zaki kowa zai yi mishi ba wai ba kayan noma ga manoman mu wannan ban bi ku rikewa ba harka ta tsaro ita ce farko ba a zaya bare mu ji tsoro ba muna yi ba ku da wata ba Mustafa balla da waki mi fata da waki gurbe da warawa hawan ka nan wace muke fata ga mutane ga jami'i kon Allah sa'ara ba a zai masa kafin Allah yake mun shaida tabbas bai ki tsayawa ba me shan inuwa rana ba ta kakkabe ganyewa babban kogin da muke diba ruwa bai ide na fitowa ba gonar gandu karshen magana ya aro ba a zai ga iyaka ba to Mustafa yanzu muke magana a jigo sanne idan duwa muna yi ba ku
Mustafa gara ka gara tishi haka al'ummar musu